minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Masu kallo da sauraro, a yau a channel ɗinmu na YouTube za mu koya muku ko kuma mu nuna muku wata na'ura da muka haɗa. Wato wannan na'ura da kuke gani tana da matuƙar muhimmanci. Wannan na'ura za ku iya amfani da ita wato kamar da daddare idan aka ɗauke wuta za ku iya amfani da ita a wajen haska gida, sannan kuma za ku iya amfani da ita wajen cajin waya. Kamar yadda kuke gani a nan, wannan na'urar wato nan gefe shine wajen ƙwan wutar nepa ɗin da yake haska gida, nan kuma ɗan ƙaramin ne shine nan wajen caji, nan kuma a wajen cajin na'urar, nan kuma wajen cajin. To kamar yadda muka sha faɗa, kamar mutum yake so a koya masa ko kuma ƙarin bayani akan abubuwa da muke ɗora akan YouTube, zai iya kira wato wannan lambar waya. Ita ce ta kamar yadda kuke ganin ta, ita ce lambar waya ta 0808780117. To yanzu za mu gwada wato wannan wato na'urar kamar yadda kuke ganin ta. Da farko gashi mun kawo waya, za mu fara da ɓangaren caji. Mun kawo waya ga ta kamar yadda kuke gani, sannan za mu jona a na'urar. Yadda kuke gani yanzu za mu jona a na'urar. Gashi mun jona. Yawwa, to kamar yadda kuke gani gashi mun jona ta, gashi wayar tana caji. Kuma abin mamaki, idan ka sa wayarka wajen caji, nan da nan za ta cika maka wato wayarka. To wannan na'ura kun ga kamar yadda kuke gani gashi nan mun sa ta tana cajin waya kamar yadda kuke gani. Sannan kuma bayan haka za mu yi amfani da ta tana cajin waya, sannan kuma tana haska mana ƙwan wutar lantarki. Kamar yadda kuke gani, wannan shine ƙwan wutar lantarki shima da muka haɗa don amfani da wato wannan na'ura. To kamar yadda na faɗa muku, ɗaya socket ɗin shine wajen ƙwan wutar lantarki. Yanzu zan sa, kun gani, kun ga gashi ya haska, kun gani, kun ga a lokaci guda za ka iya amfani wajen haska, wajen yin cajin waya ko kuma haska wutar lantarki kamar yadda kuke gani gashi, kamar yadda kuke gani gashi. To kamar yadda muka sha faɗa, ga mai so a koya masa yadda ake haɗa waƴannan abubuwa, zai iya kira lambar waya ta 0808780117. Da fatan masu sauraro